ce kin gama haɗawa. Na gama mana. Saboda na san kana son shayi shi sa na sauri na je na haɗa maka kafin ka fara complain. To gaskiya ina godiya da yadda ke kula da ni kuma kan yana nuna min cewa gaskiya ba sai na ƙara aure ba magana kisha. O da kana wannan tunanin a ranka? Yau na aka samu dama za a yi. Ni indai kana wannan tunanin a ranka ma ka daina. Ba ki da dama to shikenan ba damuwa. Lafiya za ki shigo wa mutane gida da ciwo a jikinki? Ko kina da taɓa hankali ne? To ba mai amfanin mai gadin gidan nan da har ya bari irin waɗannan suke shigo mutane cikin gida? Haba yaya, ni ce kanwarka Safiya wadda ka fi so a rayuwar duniya. Ki dalla saurara. Sunana ba yaya ba, kuma sunana ba Hamza ba. Sunana ki Gudu. Ki gaggauta fita daga cikin gidan nan. Tun kina iya furta magana da bakinki kafin ki zo ki fara kwatance da hannayenki, saboda ni ban san ki ba, ban taba ganin ki ba, kuma ba na fata na san ki ko zuwa nan gaba. Fita mun daga gida, ki fita mana! Dama kana da kanwa shi ne baka taba gaya min ba? Ya ce mai yaya. To wace ce ita? Kuma na mai magana ya fusa da ya tafi. A'a. Ai bai sanar da ni za ku zo ba. Nan fa gidan yayana ne. To kuma illa bai ai bai sanar da ni za ku zo ba ai. Dan zan zo gidan yayana dole sai ka san da zuwa na ne. Ai duk wanda zai zo sai ya sanar da ni a gidan nan. Dau hali ba halin gidan su ba. Karshe da na sani ta sa gaba. Rashin haƙuri ya ja miki. Rashin tawakkali ya ja miki. Barin mafaɗi ya ja miki, shi ne kuma ya rage miki, yanzu lokaci ya kore miki. Suna na baka labarin abin da ke. Lafiya? Na ga gaba ɗaya ka canza ka yi wani iri yau ɗaya, me yake faruwa ne? Wai in ban da rainin hankali, yarinya nan ta zo gidan nan wai tana kuka. Wace yarinya ko? Barkan ku dai. Barka dai. Allah a cikin kuwa yayin nata. Au. Sai muku tai tana da wa a nan gidan? Ni wani abin yana ban mamaki. Ban san yaushe talaka zai haƙuri ya tsaya a matsayin da Allah ya ajiye shi ba. Haka. Haba yaya. Haba yaya Hamza ya zaka ce haka? Kai ka manta da amanar da umma ta baka. Da abin da kai kenan duk biyayyar da kai wa umma ta tashi a banza. Hamza, ba fa zai yiwu hannunka ya riɓe ka yanke kai ba. Dakta, dakta. Ni ban santa ba. Ba fa zai yi a zo a liƙa min abin da ban sani ba. Wataƙila ma haɗa baki suka yi a zo a cuce ni an shigo min da wanda ban sani ba cikin gida. Ofisa, ina neman alfarma. Ku fita ku bar min gida saboda ba gidanku bane, kun ba ku nemi izini ba ku shigo min gida. Ku fita. Ke so da kai wannan yarinyar ba. Ka tuna ba. Bai kamata. Dakta ya kake haka? Okay, kai ka santa? Ni dai na ce ban santa ba. In ka santa sai ku tafi tare. To amma Malam Hamza hannunka ai ba zai rike kai da kayar ba. Ofisa, sai dai in bai ribe ba. Kafa kama idan ta ribe sai ka yanke kai da shegiya bari hannu.
ban santa ba ba kuma zan yadda da in karɓe ta a matsayin wanda na sani ba. Ku fita dan Allah. In ba haka ba akwai wanda na sani mai aiki irin naka kuma a sama yake da kai. In kiransa doka kuma ta yi aiki akan ku. Mafisa da Allah ku yi haƙuri ku je waje. Gaskiya ranka shi daɗe. Ina jin da akwai wani abu a ƙasa. Ya gudu waje kawai. Wallahi wa bisa yaya na ne shi. Ya gudu waje. Allah dan ba mun tifi da ne magana. Abinda nake so da kai tunda yarinyar nan ta gane kuskurenta bai kamata ka tsaya ka biye mata ba. Dakta, har rayuwa ta kare ba na fatan ƙara rayuwa guri ɗaya da Safiya. Ba na so. Ya jefa shi a cikin hadari, ya koma ba shi da wani kudiri. Soyayyar kanwarsa ta sa yayi katari, domin ya daukar wa mahaifiya alkawari. Ya kula da kanwarsa ta zama ta gari, kokarin yin hakan ya sa shi a garari. Ka jin maganar yayanta na gaskiya, shi ke kokari don koyi. Ya abin da ya ce bai san ki shi ba dan uwanki bane. Ya hakuri kin ji idan kina gidan wasu yan uwa da kuke da ke zauna a nan gurin. Kamar yaya ce bai san da ba. A gaban ke faɗa yanzu. A gaban ke faɗa kina jin abin da ya faɗa. Ya hakuri. Za mu koma ofis. Rashin tawakkali ya ja miki. Wa ba ka rana ka bari a shiga min gida ba tare da an tambaye ni ko kuma an san ni ba. Wallahi yalla bai nayi kata shugo na rasa ya zan mata. Kana ji na? Idan ka sake ka ƙara bari aka shiga min cikin gida to a bakin bacci ka. Allah ga ya hakuri. Ya hakuri in Allah da za ki. Zan kiyaye insha Allah. Kamar ta ka ce wani ko wata? Dakta, na fa gaya maka ba wannan maganan ko? Ba na son maganan nan. Ka kyale ta. Kai kuma na gaya maka. Hajiya ba za ki shiga ba. Ba za ki ja musu ba rasa aiki na ba. Kamar ya ba zan shiga ba, ni da gidan dan uwana kai ka isa ka hana ni na ki shiga gida? Ba za ki shiga ki ba ta mu abinci. Dawa kika yi? Dawa kika yi? Fita mu a gida na ce. Fita! Fita! Fita mu a gida ba ruwanka. Da Allah ka rabu na so mu samu matsala. Fita mu. Fita! Ta jin maganar yayanta na gaskiya, shi ke kokari don koya mata tarbiyya, amma ta maishe shi kamar bawanta ba. Ta ɗau hali ba halin gidansu ba, ƙarshe da na sani ta sa gaba. Rashin haƙuri ya ja miki, rashin tawakkali ya ja miki, barin mafaɗi ya ja miki, shi ne kuma ya rage miki, yanzu lokaci ya kore miki. Ina fentin nan, ina ɗayan fentin na roba ɗaya. Kana bacci ne don isa ban tashe ka ba. To an sayar da shi ai sai ka ɗauki kuɗi ka bani. Kai ne mai shagon ko ni ne mai shagon da za ka yi min ragi baka nemi izini na ba. Ni wannan yaran kuma ba ina biyan ka haƙƙin ka ba. To me kai ka kai min ragi ba tare da izini na ba. Na wallahi sai na cire albashin ka. In na haƙura Allah ya tsina sai na cire. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai da kai kai kare min rai. Shagon nan nawa ne ba naka ba. Ba ina biyan ka haƙinka ko ba na biyan ka? Dakata wannan daga ina? Babba zuwa ne idan Allah ka taimaka min. Mu je mu bawa yaya Hamza hakuri, na je ne ya ki karbata. Kin gama wulakanta kanki, kin tozarta dan uwanki. Shine ni ga baffa kayan banza ni da akare na. Shine kika zo guri na.
to wallahi ki haɗa ina ki bar gurin nan dan ba abin da zan yi miki yawwa ni ma ba zan karbe ki ta biye wa sharrin zuciya ta ƙi haƙurin maraicin duniya da na wai kuwa kina kallo na in ban balla ki a gurin nan ba wallahi ki bar gurin nan shi ke kokari don koya mata tarbiyya amma ta maishe shi kamar ba wanta ba ta ɗau hali ba halin gidan su ba ƙarshe da na sani ta sa gaba rashin haƙuri ya ja miki rashin tawakali ya ja miki wallahi kai ki ƙara zuwa gurin nan kai kuma wallahi idan ka ƙara yin rage ka sallamu kanka da kanka in ba haka ba zan cire a kuɗinka zan tafi masallaci ta biye wa sharrin zuciya ta ƙi haƙurin maraicin duniya ta ƙi jin maganar yayanta na gaskiya shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya malam lafiya haka kawai ina kwanci zaka zo ka dake ni ke ba na ga miki bena ba na hana ki kashi ƙara zuwa ne ki kwanta mun ba me yake a nan gurin da kwanci kina zuwa kun kwanta mana a nan gurin kaga malam ba inda fa ba a cin arziki kamar ya ba inda ba a cin arziki haka cin arziki yake na ga malam wurin nan fa ba wurin ka bane me wurin nan fa haka ma ya ganni ya dauki kuɗi ya bada aka je aka siyo min abinci balantana kai to ni kin san kowaye a wajen na zo na same ki kuma na ce kina ga mun wani magana banza da wafi to wallahi na ƙara zuwa na same ki a nan wajen da waya zan zo na farfasa miki jiki to yadda ki zo ballalla hannun nan in na zo na ƙara na ballade a hannun sai ka balla kafa na to ga ta ko za ka balla ka ga malam rijiya ta ba da ruwa amma guga yana son ya hana ni kike ga wannan magana na gaya maka Assalamu alaikum abokina lafiya me yake faruwa malam na gaya mata na ƙara gaya mata na ce mata kan zo ƙara samun ta ana kwance to yanzu ta zo ta ƙara kwance na zo ƙara samun ta a kwance in ta mace mana anan gurin fa da ganin ku wannan mama ta aure ce ta ƙirma aure ta to gaskiya dai ga dai sha'aka da hankalinta kin ga baiwa Allah tunda dai baya so ga ki tattala ki tafi inda zaki ga filin na Allah da yawa inda kika je zaki samu gurin kwana ba sai lalle inda kike so zaki samu ba haka ne malam ba damuwa na gode biye wa sharrin zuciya ta ƙi haƙurin maraicin duniya ta ƙi jin maganar yayanta na gaskiya shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya amma ta maishe shi kamar ba wanta ba ta ɗau hali ba halin gidan su ba ƙarshe da na sani ta sa gaba rashin haƙuri ya ja miki rashin tawakali ya ja miki barin mafaɗi ya ja miki shine kuma ya rage niki yanzu lokaci ya kore niki ta biye wa sharrin zuciya ta ƙi haƙurin maraicin duniya ta ƙi jin maganar yayanta na gaskiya shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya amma ta maishe shi kamar ba wanta ba ta ɗau hali ba halin gidan su ba ƙarshe da na sani ta sa gaba rashin haƙuri ya ja miki rashin tawakali lana naira dubu mara aha ba gaskiya za ka yi sauki wannan hula naira dubu aha ba ga halin da ake ciki a yanzu hula ce ba irin wannan ba Assalamu alaikum. Dan Allah malam taimako nake nema da wanda yake da niyya
dan Allah ku taimaka min zan ci abinci ne. Allah ma ki take aure ga ki da kenki san kowa din wanda ya rasa amma ki zo kina bara kaga yanzu wannan hannun ta kake ganin shi haka yanda za a yaga wannan tsimman da wannan karan a cire shi babu abin da za ka gani a wannan hannun nata to duk haka suke yi. Malam kace wannan ciwon da yake hannuna idan an kwance shi na ƙarya ne ba ciwo bane. Na roki Allah zafin raɗaɗin da yake cikin zuciyana da zafin wannan ciwon da yake hannuna ya Allah Ubangiji ka tattaro shi ya dawo shi a kanka. Tabiyewa shirin zuciya Allah zai sauki Allah ya sauki haƙurin maraitin duniya ta jin maganar yayanta na gaskiya shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya amma ta mai shi kamar ba wanta ba ta ɗau hali ba halin gidan su ba ƙarshe da na sani ta sa gaba rashin haƙuri ya ja miki rashin tawakali ya ja miki barin mafaɗi ya ja miki shine kuma ya rage niki yanzu lokaci ya kore niki babu ki gudu babu sa gudu cikin hadari ya kuma ba shi da wani kudiri soyayyar kanwarsa ta sa yayi katari domin ya daukar wa mahaifiya alkawari ya kula da kanwarsa ta zama ta gari kokarin yin hakan ya sa shi a garari Tabiyewa shirin zuciya ta ƙi haƙurin maraitin duniya ta ƙi jin maganar yayanta na gaskiya shi ke ƙoƙari don koya. Dama ina ta neman ki wallahi daga baya na je na zauna ne ta nazari abin da kika faɗa haka ne ki haƙuri ga wannan kya dan sai wani abu. Bawan Allah ba ka ce ciwon da yake hannuna na ƙarya ba ne? To dan Allah ka rike kudinka ba na buƙatar taimakon da za ka min. Na gode. Haba ba a mai da hannun kyauta baya idan aka yi maka alheri kawai ka gode ki ya kuri ki ansa ko hijabi ne kya saya saboda na ga wanda higar da yake ya kamata a ce kin gyara a matsayin ki na ƴa musulma. Ya
riga da na ci abinci a waje kafin na shigo na koshi. Ban gane ka koshi ba. Kamar da na gaya miki na ci abinci a waje. Abincin fa daga fito ne na dafa maka. Na sani. Ki da ki ban maganan ko a haka na koshi. Tashi mu shiga ciki. Okay.